Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah yau muna tafe da wata fa'ida ce mai amfani, yin magani da nonon saniya. Insha Allah an rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu yana cewa Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar da maganinta, sai mutuwa kawai. Na hore ku da shan nonon saniya domin ita dabba ce mai cin kowace irin itace kamar ƙudan zuma kenan. Malkatu diyar Sayyidina Umar radiyallahu anha da Hafiyatu radiyallahu anha sun ce da cin kitsen saniya da shan nononta domin dukkansu magani ne. Sannan uwar muminai Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ji manzon Allah sallallahu yana cewa na hore ku da shan nonon saniya, na rantse da wanda raina ke hannunsa, lalle nono yana wanke cikin ɗayanku tamkar yanda ɗayanku ke wanke daudar furkarsa da ruwa. Duk maganin da nono ne mahaɗinsa to yana kasancewa mai inganci insha Allah. Sannan wannan ina amsa tambaya ne na wani bawan Allah game da shin nono magani ne ko kuma a'a ba magani bane insha Allah. Sannan muna roƙon ɗan uwa ko ƴar uwa idan farkon zuwanka ne wannan wurin, dan Allah da ku daure ku yi sharing, ku yi liking, sannan ku yi subscribe insha Muna Allah. godiya Mun sosai, gode. mun gode.